To assalamu alaikum al'umma, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon bidiyo tamu. To kamar yadda kuka sani, a yau bidiyon tamu za mu yi bayani ne akan wannan indiya kashi na 4 kenan. To insha Allah yau ranar alhamishi mun ce dama za mu ɗora muku kashi na 3 da na 4. To insha Allah yanzu wannan shi ne kashi na 4. a sha kallo lafiya. Dan uwa in farkon ka kenan ziyara wannan tasha tamu ta Ushawan TV, ya kamata ka danna musu subscribe, sannan sai ka danna mu ƙararrawar sanarwa ka mu like, domin haka shi ke babu ƙarfin gwiwa. Muna ƙoƙari a kowane lokaci in mun ji sabuwar fassara ta samu ta indiya, za mu yi ƙoƙari mu samo ta domin mu kawo muku ita ku kalle ta. Subscribe kyauta ne dan uwa, ba sai idan ka yi subscribe ba wani abu ake cirewa. Insha Allah mu wannan subscribe din da shi ne za mu samu dama YouTube su dinga tallata bidiyoyinmu a kowane lokaci, mu ma har mu samu ƙarfin gwiwa ƙoƙarin kowane lokaci muna taƙulo muku irin sababbin fasarori na indiya algaita. To masha Allah yan uwa, gaskiya muna godiya, alhamdulillah. Gaskiya mun gani al'umma suna kokari game da mun dora kayayyaki, muna gani sosai jama'a suna bukata. To insha Allah za mu dage mu yi hazaka a kowane lokaci, muna kawo muku su a kowane lokaci. Wannan inda ta kare akwai wata wadda ta fi wannan, kai sai dai kun kalla insha Allah. Wancan kuma wanda ka kalli kashi na 1 ka kalli na 2, to yanzu wannan na 3 da na 4 akid sai ka yi mamaki fiye da wa'ancan da wanda ka kalla. A sha kallo lafiya. Assalamu alaikum. Inda rabbana. Idan muka kama Arjun dama shi ɗaya ne, amma idan har ya kama biyu ni na, za mu yi amfani da wannan mu gano kafofin jami'an da suke Karachi suke mara mishi baya, mu tashi wajensu. Janar ɗin soja na Ingila a yakin duniya na 2, sannan biyunin Hillary Clinton a lokacin Satumba 2011. Da yawa daga cikin shugabannin duniya suna da biyunai. Yanzu biyunin Suhail ni ne. Dauke na matsayin Suhail kai magana yanzu. Suhail zai ji kanan take. Baka gane ba? A haɗa nake da turken sadarwa. Ka gama yaro. A raye nake son shi. Ku kawo shi yanzu nan. Kai mu je da sauri. Maza maza. Arjun sun fi zagaye wajen gabaki daya. Nan gidan tsaronki ne, kin sanya zaki. Amma kai fa. Dan ni suka zo nan kuma ni za su bi. Maza jeki. Zubaida, karbi.
Oh, barka dai. Me haka Suhail? Ba abin da ka ce min. Baka ce min komai ba, kuma baka nemi izini na ba. Za ku je kawai ku bude wuta a cikin al'umma? Yalla bai Bilal. Saran kainuwa. Rayuwar mu ta Pakistan ce. Mutuwar mu ma akan Pakistan ce. Haka ne ya kamata ya zama kirarin duk wani ba Pakistani. Wannan maganar taka ta burge al'umma ce a ran gadi Suhail. Pakistan kuma ƙasa ce dungurungun. Baka kai baka ce wani abu dangane da ita kuma a madadinta ga sauran duniya. Ce ka gwabza kai kadai. A nan ne za ka fahimci cewa Indiya ba wai kawai kasar kafirai ba ce, kasar jarumta ce. Domin kuwa da ce kasar kafirai ce, da kuwa zuwa yanzu ta zama tamu. Sai ka je aika roki Amerika. Yaro, lalle ka iya bakinka. Domin kamar yadda kungiyar ISI za ta iya martaba ka, za ta iya fito na fito da kai. Me za ka yi? Me za ka yi? Suhail. Danwa, ka san menene ya sa na damu? Nan da sa'o'i 12. Duk inda ya shiga ya fita zan nemo shi. Sannan na miƙo maka shi. Aiwa gaba ɗaya karaci ɗab. Maza Hausa maka duba. Da aka yi masa har sau biyu kowane shagon magani bai je ba. Lallai dole da akwai mai agaza masa a nan a cikin Karachi. To wa kenan? Kai nan gidana ne. Kada ka damu. Ni kaɗai ce a nan. Idan na zauna a nan, za ki kasance cikin haɗari. Fitar ka kuma sai ta fi haɗari, ka san da haka? Kana son sanin me ke faruwa a Karachi? Mutuwa ce ke jiranka a cikinta. Ina so abokaina su kasance a raye ne. Lalle dole na cece su. Babana ne, jami'in ruwa. Tsawon shekara 35 muna Pakistan. Baba yana aiki a matsayin injiniyan sadarwa. A bakin aiki ya rasu.
ina kewarsa. Kai da wanda kake kewa? Ba wani abu ba ne, ba sai ka faɗa ba in baka so. Hello? Hello? Arjun, ni kawai na san kai ne. Arjun, da Allah ka yi magana. Arjun, sabanin sauran 'yan mata, ba zan tsare ka ba da tambayar wace rana ko da wani lokaci za ka dawo ba. Ba za a zazzale ka ba akan sai ka kai ni mun yi kallo tare. Abin da kawai nake bukata shine kiranka da selfie kuma idan da suko ne. Kawai wannan shaukin nake bukata na jin cewa kana kewata. Arjun. Arjun. Daga jin sautin numfashinka, na san adadin kewata da kai. Ina son ka, Arjun. Barka dai, kana iya gani na? Arjun! Me faru? Ɗaukar sa idan mu ce ta kusa da gidan gurbar. Na san kana gani na Arjun. Ɗauku 130 kuma a Karachi na ma ba tare da sani na ba. Kai, ai sai in ce ƙungiyar ISI ma kamata ta samu horo daga gare ka. Kaga jami'i? Na sara ma mai gida. Abokanan kan nan neman su kake kamar hauka na ga alama. Gaskiya ba, kwarai da aniya. Ko ba haka ba, kana so ka gani? Ka cewa abokanan ka barka. Ba ka daukar lamari na da gaske.
cutar da shi, kar ka cutar da shi. Kai! Wayo a! Kai! Kai! Wayo a! Kai! Wayo. Wannan shine kashedi na ƙarshe. Ka saurare ni da kyau. Ina so kasancewa zan sheke mutum da ya kowane lokaci ka ƙara taku ɗaya wajen tunkara ta. Za ka so ɗin ne? To ta wadin zan naɗi yayin da nake sheke ka sanar dora a WhatsApp. Ka gane? An naɗi wannan ɗaukar ne? Kapta! Taro ki sake kaptawa! Zugo hoton! Sakon sakaye ne. kwanaki ne suka rage zuwa taron koli na kasashe 8. Wannan shine ginin da ke can Singapore, wanda nan za a yi taron koli. Ɗauɗauku 76 ne a waje, sannan a ciki kuma da akwai 120. Wannan taro ranar 28 ga wata za a yi, ranar 26 ga wata a sirrance. Waɗancan su ukun za mu tafi da su zuwa can Singapore. Za mu tabbatar da cewa kowace ɗauɗauka ta wannan waje ta gansu. Saboda haka zai ɗauke su a cikin jirgin gida su uku ya tafi da su zuwa wajen da za a yi wannan taro. Da su ne zai yi amfani wajen zartar da shirinsa. Wani shiri? Ranar 28 su ukun nan za su nemi shiga wannan waje a keken guragu. Jami'ai za su dakatar da su. A wannan lokaci ne mu kuma za mu tashi nakiyoyin da muka sankama musu a jikinsu. Boom! Me Pakistan za ta cimma da yin hakan? India za ta ce farmakin Pakistan ne. Ita kuma Pakistan za ta kafa hujjar cewa India ce ta yi. Ta yaya? Bayan kafofin yada labarai sun zayyana sa matsayin 'yan Pakistan ne. Pakistan ita kuma za ta nuna hujja ga kwamitin bincike cewa 'yan ro ne masu kai wannan aiki. Gamayyar kasashen masana'antu za su yanke hukuncin cewa India ce take so ta bata wa Pakistan suna. Daga nan ba wanda zai yadda ko da India ta kawo wata hujjar. Ba mai sauraron ta. Dole da dakata ko ta halin gaga. Arjun fa har yanzu yana raye. Ya kamata ya kasance a rayen ayyala bai Bilal. Bayan an aiwatar da farmakin taron koli a wajen taron, za mu nuna wata ɗauka mai tabbatar da cewa dama Arjun ya shigo domin wani atisaye na sirri. Kowa kuma zai ga wannan ɗauka. Za mu tuhumi da kuma gwamnatin India da tawagar Arjun a matsayin masu alhaki na tayar da wannan na kiyaranta da fitina. Daga wannan lokaci, India ta shiga uku. Daga bisani kuma, ta ƙare. Kwana ɗaya rage ga taron koli, kuma gaba ɗaya gwamnatin Pakistan tana mara wa Suhail baya. Kai kuma bayan ni baka da kowa. Ta yaya za ka gwabza Arjun? Zubaida kenan ita ce ta bamu masaniyar cewa Abdulsalim za shi zuwa kasar Syria. Za ka iya buƙatar taimakonta. Akwai jami'in mai shagon furanni a kusa da babban ofishin FIA wanda yake can yankin Sardar. Ka je ka haɗu da shi, zai baka haske akan wajajenmu.
sun kwaye mun baya, amma atisaye na nan. Yalla bai, zargin ka ya tabbata Arjun. Za su ɗauki jami'an mu a jirgin gida zuwa Singapore da karfe 11:30 na safe. Na tabbatar taron zai farmaka. Sannan a manna wa Indiya laifi. Ni na san muna fuskantar barazana. Amma ta bangaren masaukin da aka ajiye wakilai. To ta yaya za ka tabbatar da hakan? Jikima. Suhail ya tura Abdulsalim zuwa Syria. A dan ya samu masaniya ne akan jami'an mu da suke Karachi. Ya yi kokarin amfani da jami'an mu wajen kawo tseko taron koli. Muka lalata shirin nashi. Jikima ce ta sa Hallau yake so ya aiwatar da wannan shiri ta hanyar amfani da jami'an mu. Yanzu komai ya bayyana yalla bai. Karfin mu haka zalika raunin sa ba komai bane face jikimar Suhail. To yanzu me abin yi? Duk da cewa mun san da aka ajiye jami'an mu da kuma inda za su, ba za mu iya keta tsaron shi ba. Tashar jirgin sama na hannun kungiyar ISI. Hanya guda ɗaya kawai muke da. Sai dai mu kwace su a hanyar ta zuwa tashar jirgin sama. 11:30 jirgin zai tashi. Saboda haka 10:30 za a fitar da jami'anmu. Da zarar motocinsa sun wuce shataletalen Wahab za mu farmake su. Kafin a gane me ke faruwa mun kwaci jami'anmu. Sannan mun shege shi. Zan ankara da duka jami'anmu na Karachi. Za su mara maka baya a wannan atisaye. Na gode labai. Arjun, ga jerin gwano daga ginin kudu maso yamma. Gana hanya ya labai. Ya labai, dauka ta 7. Wayo Allah. Zuzurutun basira. Arjun, jerin gwano ya taso daga kowanne daga cikin gidajen Qurayshin nan fa guda 7. Ba mu san a cikin wanne jami'ai suke ba. Kafin kowanne ya kare a tashi jirgin sama, dole sai sun hada shataletalen Wahab. Arjun, gashi kuwa sun hada shataletalen Wahab din kamar yadda ka faɗa. Aiko na gaskiyar labai. Kayya, dukansu kuma sun ɗauki hanyoyi daban-daban. Lokaci tafiya yake, inda ba mu samu motar da jami'an muke ciki ba. Wannan atisaye ya watse, duka jerin gwanon ba a lokaci guda suka taso ba. An samu dan jinkiri. Ba iya mu kaɗai ba, ta direbobin motocin ba su san wace hanya zai iya kasancewa za su bi ba. Tabbas umarni suke karba daga Suhail. Kurfa, gaba diddigin motar da Suhail yake ba umarni. Sanin motar da ake ba umarni ba shine mai muhimmanci ba. Daga inda umarnin ke zuwa shine mai muhimmanci. Idan har za mu iya dakatar da Suhail to gaba ɗaya jerin gwanon tsayawa zai yi. Ku liƙa mu saurari a cikin motocin nan. Kowa gina masallaci. Maza ku shiga dama. Arjun, duka motocin daga tushe ne suke samun umarni. Suhail ne. Shi ne yake ba su umarni. Kilomita 7 daga yammacinka. Ba komai a nan yallaɓai. Daga nan wajen umarnin da yake zuwa. Ko dai na'urar wasu ke sa a nan wajen. Kai, wannan tsinane na wani wajen. Ya yi haka ne don ya cinye mana lokaci. Arjun jami'an namu sun isa tashar jirgin sama. Kai sauri ba mu da lokaci. Yalla bai, yana nan wajen.
riga sun shiga cikin wannan jirgi yanzu haka. Da hologram yake amfani yalla bai. Karamin sauyi a cikin shiri baba. Tashin nakiyar ba a wajen taron kolin ba ne. Me? Zai faru ne a masaukin da wakilai suke. Wakilai 180. Nakiyoyi 3. Suhail, me faru? Ba komai. Baba, zan sake kiranka. Jirgin fa ya fara shirin tashi. Arjun dai, Bude FaceTime. Arjun, ka gaya musu tsaye da jirgin. Baba! Inda jirgin bai tsaya ba Suhail zai zama shekake. Ka dakatar da jirgin nan lokaci ba kurewa yake yi. Shikenan, to kwata da hankali. Kaga, dakatar da jirgin. Gaskiya ina ba zan iya ba. Na ce ka dakatar da jirgin. Ba zan yi ba. Dakatar da jirgin. Tashi na 317. Sauko nan take. Sauko nan take sako ne na wujila. Me kake so? Tafiyar sa'o'i biyu ne daga tashar jirgin sama zuwa madakatar Indiya Ta 45. ka taho nan wajen da abokaina. Ni kuma zan miƙa maka Suhail. Lokacin ka ya soma daga yanzu. Dan uwa shi. Watanni 3 fa muka bata muna jiran gudanar da wannan al'amari. Duk wannan akan kima ce ta Pakistan. Ne kuma akan rayuwar ɗana ake magana. Bari na dawo da Suhail tukunna. San nuna mishi. Waye ne?
Da na ce na baka sa'o'i 2 ba don tahowarka daga Karachi ba ne. Lokacin da zai ishe ni kenan na shiga da ɗanka India. Kuma kana tunanin taya na iya na aiwatar da hakan duk da cewa ka garkame gaba ɗaya Karachi. Hutan tirai ma kuke iya tsallaka iyaka ku shigo India. Ni fa jami'i ne. Ishara ɗaya ta wadatar wajen sauya iyakar Pakistan. San sheke ka. Sai na sheke ka. Sai na sheke ka. Harbe ni. Dama na zo Karachi ne domin na janyo ka fito. Wanda baya tsoron mutuwa me ya hada shi da tsoron alburushi. Arjun! Wayar ka ce, ɗanka ne Suhail. Ragama. Suhail, Suhail, ɗana kana lafiya dai ko? Barka da war haka Malam Qureshi. Ka gane ni? Kolkar ne. Oh, na gode fa, da kuwa ka tuna ni. Kada ku sake ku yi wani abu ɗana. Qureshi, ai ba mu miƙa ɗanka zuwa hannun gwamnati ba tukunna. Har yanzu dai yana hannunmu. Muddin ban ba da umarni ba, babu wanda zai ɗauki ɗanka daga nan wajen. Zaɓi ya rage naka. Yarjejeniya ce, ɗanka ba zai zo gare ka ba har sai mun tsallaka iyaka. Indiya wacce ta sa dokar da gari da harbi. A kanka, me yasa? Ba za ka fahimta ba. Domin ka zo Pakistan ne domin tsiran rai. Ni kuma na zo Pakistan ne domin kare Indiya ko da zan rasa rai. Babu wanda ya taɓa zuwa Karachi ya yi mun ba daidai ba sannan ya koma Indiya. Duk wani abu yana da farko Qureshi. lafiya. Wannan ba Suhail ba ne. Kai, ina Suhail yake. Qureshi, ka tuna kun dana tarkon kama ni ta hanyar amfani da biyuni? Ni kuma na yi amfani da wannan biyunin na shigo da ɗanka Indiya. Ƙasan haƙarƙari na biyar na harbe shi ta dama, ya suma ne, sai ya yi rabin sa'a kafin ya farfaɗo. Maza ɗauke shi, kin san me zaki? Tukunna ma, me ma bakan damiyar maganarka? Tsammaci abin da ba a tsammani. Daga yanzu, har zuwa lokacin da ɗana zai dawo gare ni. Ba Indiya ba samun zaman lafiya. Ba zan wahalar da kai ba. Bayan taron ƙoli da za a gabatar gobe, Pakistan da kanta za ta ba da kai ga Indiya. Sai mun haɗe kenan. Taho! Kalli shi kyakkyawan yaro.
gwanin burgewa. Kai, wannan ai kai ne. Ga idanun da hanci. Kalli fa kama yake sak da adi. Dan yaro. Ki haƙuri. Ba fa akan mashin ya mutu ba, ko a cikin mota. Sanadiyar tukin ganganci. Ba faɗa yayi akan kabilanci ko kuma akan addini ba. Rayuwarsa ya sadaukar domin ƙasarsa. Ɗan uwana maza da mata, ba tare da mantawa da 'yan sandan indiya ba, gamayyar ƙasashen masana'antu 8 sun yanke hukuncin mika kureshi ga ƙasar indiya. Kyakkyawan aiki Arjun. A gabarce ne labai, akwai da abin da ya rage daga cikin aikin ba a kammala ba. Me kenan? Amma ya kai kasancewa shi munafikin ƙasa ne. Yallaɓai ni faro ne.